Assalamu alaikum friends. Barkanku da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So a cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda ku samu kuɗi a cikin WhatsApp account ɗinku for free. So wannan sabon WhatsApp ne da ya fito wato jiya ko shekaran jiya kamar yadda kuke gani. So abu na farko zan ajiye muku link a ƙasan description. Ka taɓa kan sunan bidiyon da kake kallo, kana taɓa sunan kan bidiyon da ya fito maka da description sai ka taɓa da ka ga sunan link namu sai ka taɓa. Ka zo ka yi joining group namu na WhatsApp domin muna sauke update a kai. Sannan za ku ga link ku shiga ku je ku yi register. Sannan za a ajiye muku link kuma a cikin comment section wanda kana taɓa cikin comment na pinning da mu yi pinning ɗin shi wannan link group namu kawai za ka gan shi sai kai tsaye ka shiga ka yi wato joining kai tsaye zai kawo ka cikin WhatsApp group namu sai ka shiga ka yi joining. So bayan ka yi joining shi wannan WhatsApp group ɗin yadda yake duk kowane referral ɗin ka yi referral ɗin shi ya zamanto active wato 24 hours za su baka kyautar naira 975. So kowane active WhatsApp ka tabbata ka yi amfani da WhatsApp business ba asalin WhatsApp ɗinka wanda kake chatting da shi ba saboda gujewan kulle account. So sannan kuma minimum withdrawal nasu shine 3,300. Sannan za ka iya samun kuɗi da wannan account ɗin sosai. So kai tsaye mu shiga ciki domin na muku bayani. Wannan shine WhatsApp group namu. Kar ku manta muna sauke update ku shiga ku yi joining account. So kai tsaye bayan ka taɓa link ɗin kamar yadda kuke gani, so zai shiga da kai cikin site ɗin. So bayan ya buɗe maka kai tsaye da ka zo nan wato ka yi register kamar yadda kuke gani. Kai tsaye da ka zo ka sa phone number ko email ɗinka sannan ka shigar da password a nan ka sake shigar da password kamar da kuke gani. Wannan shine referral code ɗina. So kai tsaye za ku bar shi a haka. Bayan ka gama ka zo ka yi ticking akan shi wannan box ɗin sai ka zo ka taɓa kan register. So already ni na da account da su kai tsaye don shiga na yi login account ɗina kamar da kuke gani. So bayan ka gama register kai tsaye zai kawo ka nan wajen kamar yadda kuke gani. So bayan ya kawo ka nan abun da za ka yi na farko ga inda ka sa maka wato wannan QR code ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan. So kai tsaye ka taɓa a kai. So network ɗin yana ɗan bamu issue. So kai tsaye zai buɗe maka nan. Bayan ya buɗe maka nan so ga bidiyo a nan za ka iya tsaya ka gani. Sannan da ka yi linkin account ɗinka ga inda ka samu lambar QR code ɗin nan. So kai tsaye ka taɓa a kai. So bayan ka taɓa a kai zai kawo ka nan. A nan sai ka sa phone number naka ba tare da zero farko ba. Sannan kai tsaye za su gwada maka wannan code ɗin gashi nan 77 ɗin nan kamar yadda kuke gani. So kai tsaye za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ka je inda ake linkin kamar yadda aka saba ka zo ka yi sa wayannan code ɗin a nan wajen guda 7. Wannan 77 ɗin da aka sa su guda 7. So kai tsaye kawai shi kenan direct kawai zai hau. So ka tabbata ya nuna maka active. Bayan ya nuna maka active so duk bayan 24 hours za ka samu 975 per referral. Ka tabbata account ɗin ya zama active. Dole sai account ɗin ya yi active after 24 hours kafin nan su sa maka wannan referral commission ɗin. Okay. Sannan idan kana nambobin account wato nambobin WhatsApp wanda ka buɗe da yawa kai tsaye da ka zo da ka iya linkin account ɗinka ko guda nawa ne wanda kowane account ɗaya za ka dinga samu 30 naira 45 gashi nan dai kamar yadda kuke gani. So duk yawan account ɗin da ka sa yawan commission da ka samu a nan wajen. In kuma kana da hanyar yin referral kai tsaye kawai ka yi referral domin shi an fi samu. In aka yi active after 24 hours 900. Sannan za su baka 165 welcome bonus a cikin shi wannan platform ɗin. Sannan in ka dawo kan home a nan za ka ga kuɗinka. Sannan kuma in ka zo da ka cire kuɗin za ka ga wato nawa ne minimum withdrawal a ciki kamar yadda kuke gani. Za ka zo ka yi adding bank card ɗinka. So kamar yadda kuke gani minimum withdrawal gashi nan 33 ne gashi nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan. So za ka zo ka yi adding bank card ɗinka a nan wajen. Kai tsaye da ka shiga ka yi adding bank card kamar yadda ka saba. So in kana so ka ɗauki kuma referral code ɗinka kai tsaye da ka zo ka nan wajen kamar yadda kuke gani da ka koma kan home. So bayan ka dawo akan home za ka ɗan jira shi ya ɗan buɗe. So network ɗinsu yana da ɗan nauyi so da mu ɗan jira ya buɗe. So bayan ya buɗe kai tsaye da ka zo ka taɓa inda ka sa maka gashi nan wajen wannan wajen. So kai tsaye kawai da ka yi clicking a kai. So bayan ka yi clicking a kai za ku ga gashi nan zai gwada maka kai inviting friends. So kai tsaye sai ka zo ka taɓa akan invite friends
zai baka dama ka kwafi link ɗinka. So bayan ka kwafi link ɗinka kawai shikenan sai ka je kai sharing wa 'yan uwa ga abokai. So shikenan baka da matsala. So wanda bai gane abin da na yi ba zai iya tambaya na a cikin comment section na cikin wannan bidiyon ko kuma ka bin ta WhatsApp kamar magana. Ina so in ji ra'ayinku a cikin comment section domin yana da matuƙar amfani. Sannan ku yi liking bidiyon nan domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan ku yi sharing domin kowa ya amfana. Mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.